Dinaru. Na'am ya gida. Sanda zuwa ka dawo ne? Ya, sanni dai. Ya gari? Lafiya lau, ai ban gane ba kana ce mun gwaggo. Ai ni ce amaryar. Koma bane ne? Ina za mu tafi bayan na zo. Ina? Ba ai ni ce amaryar. Ya? Kawun ka kai ka. Da Allah da ka. Dinaru. Na'am mai gida. Mi kauya Dan Allah kaka ki bari. Dinaru. Na'am mai gida ni ce maka gani nan ni ce Zina. Ke gidan waye ne? Ni yar gidan Daushe ce. Da Mamusau. To ni yar gidan Daushe ne zan aura. To ai tun a yaye da aka yayi shi aka kai ni gidansa a hannunsa na gidansa yanzu da aka yi mun auren da muka rabu da shi. Kuma zancen ni ma an ce zan yi sallah a gida ai bai taso ba. Kowane zamani da cigaban sake tafe gangaro ka kwashi rabonka. Abin nema ga mai nema ilimi gurin haduwa ya samu. Kuna buƙatar ilimin addinin musulunci ba ku da lokutan halartar makaranta? Maza yi rajista da Taiba Quranic Science Academy Online. Karatu rere murya tangarau hoto garau ta manhajar Telegram da Zoom a yanar gizo. Cire shakku zahirin kamata ya kota. A Taiba Quranic Science Academy Online muna koyar da karatun Alƙur'ani mai girma tartil da mahaddarsa daga ƙwararrun malamai. A ajin hadisi akwai arba'una hadis, umdatul ahkam da bulugul maram. Kazalika ajin tauhidi akwai usulus salasa, qawaidul arba'a da sitatu usulu azima. A ajin fiqhu muna karantar da akhdari, ishmawi, iziya da risala. A ajin koyon harshe ko muna koyar da harshen larabci tun daga harufa zuwa wasulla, larabci da fassarar ingilishi. Taiba Quranic Science Academy Online. Kullum ranar karatu ce zaɓi ka darje ba asabar ba lahadi. Kazalika lokutan darasi karfe 8:30 na safiya ko 8:30 na dare. Shi ma zaɓi da kanka mai haɗe da garabasar sautin darasi bayan karatu don bita. Kazalika kowace ƙasa kake a duniya kana da damar karatu da mu da yardar Allah. Taiba Quranic Science Academy Online. Domin neman ƙarin bayani tuntuɓe mu a wannan lambobi. Alamar tarawa 23480 6610877 ko alamar tarawa 23490 13184145. Taiba Quranic Science Academy Online. Ilimi a tafin hannunka. Inuwar jin daɗin zaman lahira da take yi a zukatan al'umma, a Taiba Quranic Science Academy ta faɗaɗa aikin inganta imanin musulmai har kan gadon baccin ku. Yanzu makarantar Taiba ta yi nisa a koyarwa ta online har ga mata 'yan ajin jiran miji a sassan Najeriya. A koyi Qur'ani, hadisi, tauhidi, fikihu da darasin huruf duka a cikin sauki. Karatun addini da aiki da shi dai shine zaman lafiyar musulmi a duniya da shiga cikin masu sharholiya a kiyama. Tawayar da ke hannunku a Taiba ta isha kowa da ƙwararrun malamai masu koyar da maza da mata a lokutan da suka dace da kowa a ciki da wajen Najeriya. Binciken jami'an Hausa Gai na boye ya bayyana cewa At-Taiba na karatu ne da harshen Hausa da Larabci yarenmu na aljanna, kuma makarantar At-Taiba na da ajin tsofaffi da dattijai da matasa balagaggu maza da mata duka ta online. Maza ku yi amfani da waɗannan lambobi don tuntuɓar makarantar At-Taiba domin samun ingantaccen ilimin da zai amfane ku duniya da lahira.